Ana amfani da present perfect continuous tense ne domin nuna cewa wani aiki ya fara wakana a lokacin da ya gabata, kuma sannan yana kan wakana a halin yanzu. Jimlar da za a iya yin amfani da ita a matsayin jimla ta present perfect continuous tense za ta iya kasancewa jimla ta affirmative, wacce take tabbatar da magana. Sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta negative da ke musanta magana. Haka kuma za ta iya kasancewa jimla ta tambaya wato interrogative. Present perfect continuous tense as positive sentence. Ana yin amfani da present perfect continuous tense na positive sentence ne domin nuna cewa wani aiki ya fara wakana a lokacin da ya gabata, kuma sannan yana kan wakana a halin yanzu. Ana samar da present perfect continuous tense na jimlar da ke tabbatar da magana ce ta hanyar bin wannan ka'idar. Wato, za a fara sanya kalmomin has been ko kuma have been, sannan daga bisani a sanya kalma wacce ta ƙare da haruffan ing da ke nuna cewa aiki na faruwa yanzu haka. Sannan kuma ana yawan yin amfani da kalmomi irin su since, for da kuma all domin nuna lokacin da aikin ya gudana. Misali, I have been working on this app since 2022. Ma'ana tun shekara ta 2022 nake yin aiki akan wannan manhajar. They have been studying abroad since last year. Ma'ana tun shekarar da ta gabata suke yin karatu a ƙasar waje. My wife has been cooking since morning. Ma'ana tun safe matata take yin girki. Present perfect continuous tense as negative sentence. Za mu iya yin amfani da present perfect continuous tense domin samar da jimlar da ke musanta magana wato negative sentence. Kuma ka'idar da ake bi gurin yin hakan ita ce, wato za a fara da sanya kalmar has ko kalmar have, sannan a kawo kalmar not haɗe da kalmar been, sannan daga bisani a sanya kalma wacce take da haruffan ing a ƙarkenta da ke nuna cewa aiki na gudana a halin yanzu. Misali, she has not been teaching in the school since 2022. Ma'ana ta daina koyarwa a makarantar tun shekara ta 2022. He has not been writing a novel for 2 years. Ma'ana shekaru 2 kenan ya ɗauka baya rubuta littafin labarai. She has not been sleeping for 3 days. Ma'ana kwana 3 kenan ba ta yin bacci. Present perfect continuous tense as interrogative sentence. Ana kuma yin amfani da present perfect continuous tense a cikin jimla ta tambaya. Ka'idar da ake bi gurin yin hakan ita ce, wato za a fara sanya kode kalmar has ko kuma kalmar have, sannan a sanya suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata aikin da ke cikin jimlar, sai a sanya kalmar been, sannan daga bisani a sanya kalma wacce take da haruffan ing a ƙarkenta da ke nuna cewa aikin yana kan gudana. Misali, have you been writing your novel since 2022? Ma'ana, shin ka ci gaba da rubuta littafin labaranka bayan shekara ta 2022? Has she been working as a school teacher for 3 years? Ma'ana, shin ta yi shekara 3 tana yin aiki a matsayin malamar makaranta? Has she been adopting the children since 2022? Ma'ana, shin ta kasance tana rainon yaran tun shekara ta 2022?